Bayan mutuwar ɓarin jiki yanzu dai ta tabbata mahaifiyar Maryam ta rasa rayuwarta. Kafin shiga cikin gundarin shirin namu kai tsaye kada da ku manta. Idan dai har wannan ne karanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Haka zalika kada dai ku manta, kofar mu a buɗe take za ku yi shiga cikin comment section. Ku bayyana mana ra'ayinku da kuma hasashenku akan me kuke gani zai iya faruwa a ci gaba da haska shirin nan mai dogon zango wato labari na. Alabishi mu kuma daga bangaren mu zamu shirye-shirye na musamman akan wa'annan ra'ayoyin naku da kuka bayyana mana ta cikin comment section. Yanzu kuma zamu dora daga inda muka tsaya. Ga duk masu bibiyar shirin labari na sun kwana da cewa dai a yanzu haka dai mahaifiyar Maryam da bata da lafiya tana kwanta a asibiti inda ma rabin jikinta gaba ɗaya ya daina aiki amma dai kuma aka yi hasashen cewa zai iya dawowa. Kwatsam ba zato ba tsammani muke samun rahotanni da suke bayyana cewa idan dai har Allah ya kai mu sati mai zuwa mahaifiyar Maryam za ta rasa rayuwarta baki ɗaya. Duk da cewa dai mai nasara ya yi mata alkawarin cewa zai mata abin da take bukata wato raba Maryam rabo su da shi da Maryam. Amma dai hakan dai bai faru bane a gaban mahaifiyar Maryam domin kuwa a rahotannin sarar da muke samu mahaifiyar Maryam za ta mutu. Domin ko wannan dai ba karamin tashin bane hankali bane a cikin rayuwar Maryam. A duk lokacin da Maryam ta waye gari bata da mahaifi bata da mahaifiya to lalle ba shakka rayuwarta tana cikin babbar hukuma. Domin ko abin da baba dan Jumma yi wa mahaifiyarta ya gama cin mutuncinta ko ta wani bangare. Idan dai har ba ku manta ba, Maryam da ita da mijinta mai nasara su ne suka je suka nemi wa ɗan Jimma domin ya zo, kuma bayan zuwan sa ne ya zo ya yi abin da shi kansa mai nasara sai da hankalinsa ya tashi kuma ɗan Jimma ya ɓata masa rai. Domin kuwa ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba ya ci mutuncin mahaifiyar Maryam matukar cin mutunci. Duk da haka, mahaifiyar Maryam dai tana ganin cewa ba wanda ya ja mata wannan abin face yarta ta cikin ta wato Maryam. Domin ko da Maryam bata nuna cewa ba za ta rabu da mijinta ba, da ba a kai ga haka ba a ci mutuncinta ta inda ake shiga ta nan ba za ake fita ba. Kafin mu ci gaba da wannan shirin namu kare da ya kumanta idan dai har wannan ne karanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Haka zalika kada dai ku manta. Kofar mu a buɗe take za ku iya shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango wato labari na. Bugu da ƙari idan dai har kuka bayyana mana ra'ayoyinku mu kuma za mu yi ƙoƙari sosai mu ga cewa mun kawo muku ƙayatattun labarai da kuma shirye-shirye akan wannan comment naku da kuka ajiye mana yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A halin yanzu dai da ake ciki kowa ya san cewa shirin labari na fa ya zo gangara. Me muke nufi da ya zo gangara? Ga dukkanin alamu da kuma wasu bayanan sirri da muke samu an zo karshen shirin labari na wanda ya alakantu tsakanin mai nasara Maryam, Dr. Asiya da kuma Jamila. Wa'annan manyan jarumai akan su ne aka shirya wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango wato labari na. Amma da idan da har ba ku manta ba inda suka fi bayar da matukar gudunmawa shine mai nasara da kuma Maryam. Akan wa'annan jaruman guda hudu dai aka shirya wannan shirin labari na wanda dai daga ƙarshe dai ta tabbata cewa mai nasara ya auri Maryam. Daga ƙarshe kuma dai zai rabu da Maryam ya aura babban hannun damansa kaninsa kuma dan uwansa. Haka zalika wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ba a taɓa tsammanin sai tun da aka fara haska shirin labari na. Domin ko ba wanda ya taɓa kawo cewa mai nasara mai kuɗi ne, ba wanda ya taɓa kawo cewa zai auri Maryam, ba wanda ya taɓa kawo cewa bayan sun yi aure ba za su haihu a tsakaninsu ba, ba wanda ya kawo cewa kuma za a rabu tsakanin mai nasara da Maryam kuma kazalika ba wanda ya taba kawo cewa Dr. Asiya za ta aure mai nasara. Amma duk dai gasu na abubuwan da ba a taba hasashe ko kuma tunanin za su faru ba dukkaninsu sun faru a cikin wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango wato labari na. Bugu da ƙari dai kada dai kuma ta a kowane lokaci muna ƙara sanar da ku cewa kofar mu a buɗe take za ku iya shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin labari na. Kada dai ku manta a kowane lokaci Hausa Block TV mun mayar da hankali sosai gurin nishadantar da ku da kuma faɗakar da ku haɗi da kuma kawo muku shirye-shirye masu matuƙar kyau. Bayan mutuwar ɓarin jiki yanzu dai ta tabbata mahaifiyar Maryam ta rasa rayuwarta. Kafin shiga cikin gundarin shirin namu kai tsaye kada dai ku manta. Idan dai har wannan ne karanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Haka zalika kada dai ku manta, kofar mu a buɗe take za ku yi shiga cikin comment section. Ku bayyana mana ra'ayinku da kuma hasashenku akan me kuke gani zai iya faruwa a ci gaba da haska shirin nan mai dogon zango wato labari na. Alabishi mu kuma daga bangaren mu za mu shirye-shirye na musamman akan wa'annan ra'ayoyin naku da kuka bayyana mana ta cikin comment section. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya.
Ga duk masu bibiyar shirin labari na sun kwana da cewa dai a yanzu haka dai mahaifiyar Maryam da ba ta da lafiya tana kwanta a asibiti inda ma rabin jikinta gaba ɗaya ya daina aiki amma dai kuma aka yi hasashen cewa zai iya dawowa. Kwatsam ba zato ba tsammani muke samun rahotanni da suke bayyana cewa idan dai har Allah ya kai mu sati mai zuwa mahaifiyar Maryam za ta rasa rayuwarta baki ɗaya. Duk da cewa dai mai nasara ya yi mata alkawarin cewa zai mata abin da take bukata wato raba Maryam rabo su da shi da Maryam. Amma dai hakan dai bai faru bane a gaban mahaifiyar Maryam domin kuwa a rahotannin sarar da muke samun mahaifiyar Maryam za ta mutu. Domin ko wannan dai ba karamin tashin bane hankali bane a cikin rayuwar Maryam. A duk lokacin da Maryam ta waye gari ba ta da mahaifi ba ta da mahaifiya to lalle ba shakka rayuwarta tana cikin babbar hukuma. Domin ko abin da baba dan Jumma yi wa mahaifiyarta ya gama cin mutuncinta ko ta wani bangare. Idan dai har ba ku manta ba, Maryam da ita da mijinta mai nasara su ne suka je suka nemi wa ɗan Juma domin ya zo, kuma bayan zuwan sa ne ya zo ya yi abin da shi kansa mai nasara sai da hankalinsa ya tashi kuma ɗan Juma ya ɓata masa rai. Domin kuwa ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba ya ci mutuncin mahaifiyar Maryam matukar cin mutunci. Duk da haka, mahaifiyar Maryam dai tana ganin cewa ba wanda ya ja mata wannan abin face yarta ta cikin ta wato Maryam. Domin ko da Maryam bata nuna cewa ba za ta rabu da mijinta ba, da ba a kai ga haka ba a ci mutuncinta ta inda ake shiga ta nan ba za ake fita ba. Kafin mu ci gaba da wannan shirin namu kare da ya kumanta idan dai har wannan ne karan ku na farko. Ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa dan sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Haka zalika kare da ya kumanta. Kofar mu a buɗe take za ku iya shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashenku akan me kuke ganin ka iya faruwa a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango wato labari na. Bugu da ƙari idan dai har kuka bayyana mana ra'ayoyinku mu kuma za mu yi ƙoƙari sosai mu ga cewa mun kawo muku ƙayatattun labarai da kuma shirye-shirye akan wannan comment naku da kuka ajiye mana yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A halin yanzu dai da ake ciki kowa ya san cewa shirin labari na fa ya zo gangara. Me muke nufi da ya zo gangara? Ga dukkanin alamu da kuma wasu bayanan sirri da muke samu an zo karshen shirin labari na wanda ya alakantu tsakanin mai nasara Maryam, Dr. Asiya da kuma Jamila. Wa'annan manyan jarumai akan su ne aka shirya wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango wato labari na. Amma da idan da har ba kuma ta ba inda suka fi bayar da matukar gudunmawa shine mai nasara da kuma Maryam. Akan wa'annan jaruman guda hudu dai aka shirya wannan shirin labari na wanda dai daga ƙarshe dai ta tabbata cewa mai nasara ya auri Maryam. Daga ƙarshe kuma dai zai rabu da Maryam ya aura babban hannun damansa kaninsa kuma dan uwansa. Haka zalika wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ba a taɓa tsammanin su ba tun da aka fara haska shirin labari na. Domin ko ba wanda ya taɓa kawo cewa mai nasara mai kuɗi ne, ba wanda ya taɓa kawo cewa zai auri Maryam, ba wanda ya taɓa kawo cewa bayan sun yi aure ba za su haihu a tsakaninsu ba, ba wanda ya kawo cewa kuma za a rabu tsakanin mai nasara da Maryam kuma kazalika ba wanda ya taba kawo cewa Dr. Asiya za ta aure mai nasara. Amma duk dai gasu na abubuwan da ba a taba hasashe ko kuma tunanin za su faru ba dukkanin su sun faru a cikin wannan ƙayataccen shirin mai dogon zango wato labari na. Bugu da ƙari dai kada dai kuma ta a kowane lokaci muna ƙara sanar da ku cewa kofar mu a buɗe take za ku iya shiga cikin comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashen ku akan me kuke ganin ka iya faruwa a cigaba da haska wannan ƙayataccen shirin labari na. Kada dai ku manta a kowane lokaci Hausa Block TV mun mayar da hankali sosai gurin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku haɗi da kuma kawo muku shirye-shirye masu matuƙar kyau.